kasance 'yar tsuntuwa wanda hakan ya sa ta taso cikin maraici. Ta yi rashin sa'ar uwar riko wanda tsanani ya sa ta yanke hukuncin gudu ta bar gida domin samarwa kanta 'yanci, sai dai kash ba a nan gizo ke sakar ba. Ta shiga mawuyacin hali yayin da take neman mafaka. Ta faɗa tarkon wani kasurgumin ɗan fashi da makami wanda ma'aikata ke neman sa ruwa a jallo. Rashin sani ke sa kaza ta kwan akan dami. Na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Ta faɗa komar hukuma inda 'yan sanda suka yi ram da ita. Na kama 'yan fashi da makamin nan sa. 'Yar baba. Dama na gaya maka idan ka bar nan da rai Allah ya tsina ba zan kyale ka ba wallahi. Yarinyar ta ji jiki wallahi. Nayi mamakin ayyukan da kai. Duka ne ba. Allah wai mun ji an ce kun yi nasarar cafke wannan gagaru mai 'yar fashi. Wata 'yar fashi ne karaman yarinya ma umma. Kun kalla umma? Rana ke. Amma guda ɗayan nan? Guda ɗayan nan shine naki shi zaki ci. Kina ji na ko ina take 'yar baba take ko tsiya? Wannan kan ba 'yar fashi da makamin nan nake ji labari ba. To ba ina cikin matsala ba? Wannan karamin matsala ne, ni kawai ke kanki bani. Wannan matsala ai karami ne. Duk wanda ya zo neman aure ba dai yata ba, sai wannan yarinyar da mai gida na ya tsinto ta. Zan maka tafi da moki. Ku biya mata, ku biya mata, ku biya mata. Kuma duru a. Bakin ka mana masifa har gida na zo lafiya ba? Ni da miji na ka mana annoba a cikin gari? Ba ka sanin darajar abu sai san da ka rasa shi. Batarta ya sa kowa a tashin hankali. Ka san wannan yarin ta shiga raina. Ba na iya cin abinci. Tunda ta bata ba na iya cin abinci ya shiga zuciyata. Ka gani maraina. Ka san halin da nake ciki a gidan. Ko ba gaskiya ba. To ba zan yi abun da zai bata mu mahaifana da ni. Saboda haka kai hakuri na barka ne gaskiya sai an Ji ki saurare ni. shiru. Ita kuma munafuka sai dai in asiri kai wannan da kike ganin ta daman munafuka ne. Bana miki anan. Ana so. Lalle kan umma in ci daya in bata uku. Ukun nan zan bata daya ne. Yar baba kika kotsiya ba hura wuta na saka ki ba? Kika zauna simimi in dai munafurci ne kin iya a gidan nan? Inna lillahi. Ki wanke butocin nan su fita ba irin aikin da kika saba mun ba. Na cinye. Na ce na cinye. Kin taba ganin na hura wuta gidan da zaki tambaye na sha. Wannan shiri mai suna 'Yar Baba shiri ne da ya zo muku daga kamfanin B.M.E wato Bargu Media and Entertainment. An yi biyu babu. Komai nisan jifa ƙasa zai dawo a yayin da kaikayi ya koma kan mashekiya. Munafukar banza munafukar wafi sai na kashe ki ai tunda kika sa kiyata ta hukace sai na kashe ki. Uba nake oga. Lokacin da ka haɗa mu aiki da jagwa yana da taurin kai kar kuma wata ranar rena ya ɓaci in zo in kawar da shi. Shahararren daraktan nan wato Ayuba Shalan. 'Yar Baba yana nan tafe.